Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu musulmai maza da mata, kamar da yadda kuka sani sunan na Zumbi jaka da zaman lafiya. To a yanzu maganar da nake muku yanzu nan ina cikin shagona aka kira ni a waya na daga. Da na daga sai yake tambaya na, ke ce wance wane na ce ne ce, to kin dan samu matsala ne da wani bankin ki na ce oke na samu matsala da banki na, sai ya ce eh. Sai na ce to wani bankin, dan bankunan da nake amfani da shi ba banki ɗaya bane. Kawai sai ya kama sunan wani banki, sai na ce eh ina da account da bankin, me kake so ne? Sai ya ce yawwa to yanzu za su dan gyara min matsalar ne, damuwan kaza sai na ce ba damuwa. Sai ya ce mun to yanzu ATM dina yana kusa, sai na ce ATM dina yana kusa, ko tashi ban ba yanzu haka maganar da nake muku daga kan kujeran nan da nake muku magana, ko tashi ban ba. Na ce masa ATM dina yana tare da ni, bari in buɗe jaka in ɗauko. Ya ce min to, sai dai kamar na buɗe jakan, sai na ce mishi oke to gashi na ɗauka yana hannuna, to ki karanto min, za ki ga akwai wasu lambobi guda 4 a jiki, ki karanto min lambobin. Sai na ce oke na gan su. Sai ya ce to su yake son na karanta mishi. Sai na ce to ba damuwa. Sai na ce mishi ga lambar nan zan karanta mishi. Na ce ka sa 8806. sai ya ce to sai ya ce ai ba daidai bane ba. Sai na ce oke aishe za ku iya gane cewa ba daidai bane ba. Sai ya ce min ai zan gansa daga ƙasa zan gansu daga ƙasa. Sai na ce to shikenan ba damuwa. sai na ce ayya ga sunan na gansu ma ashe ba daidai bane na karanta maka. sai na ce to ka dai shirya ɗauka? Ya ce min na ce akwai biro a hannunka? Ya ce min sai na ce to ba damuwa, ka ɗauka ka rubuta ga nan zan karanta maka. sai ce min to ina jinki. sai na ce to ka rubuta 419. me kika ce? you say? na ce ka rubuta 419. kawai sai ya kashe waya. sai na ce a sai na yi dariya. to abin da ya sa nake baku wannan story din, mutane dan Allah da annabin mu zama be careful, saboda wallahi idan wani ya sani wani bai sani ba, wani bai san halin da ake ciki ba. mu kuma muna jin rediyo kullum, muna jin abin da yake faruwa kullum, kana jin abin da yake faruwa. in ka hau Facebook za ka ga abubuwan da suke faruwa. to dan Allah da annabi mutanen da ba su sani ba, wannan bidiyon son yaɗa shi ne a duniya har ya je kunnan waɗanda ba su sani ba, wallahi suna nan suna kiranka. to ba ma wannan damuwan ba ne, in ka karanta musu account lamba ɗinka, wai ba account lamba ɗinka ba, ka karanta musu wannan 4 numbers ɗin, wallahi immediately za ka ji alert. ba wani ɓata lokaci za ka ji kawai suna kwashe maka kudin account har su gama da kai su maka garkaf. to ba ma wannan gizo yake sakar ba, ka san cewa account ɗinka shikenan ya shiga barazana, ba kai ba ajiyan kuɗi. idan kana son ka ajiye kuɗi sai dai ka ajiye account ɗin wani, because ko da yaushe suna nan suna tracing ɗin mutum. wallahi idan miliyan 100 za su fada account ɗinka, kai ko 1000 ce ta fada, wallahi sai ka ji alert, sai ka ji sun kwashe maka. kuma ita BBM an ce ba a canja ta sai bayan 10 years. to fi sabilillahi kun ka gani ai suna cutar da mutane. mu muna yunkuri muna neman halaliyan mu da gomin mu da goman mu da wahalan mu, su kuma dare ɗaya suke son su yi arziki su kwata, kuma wallahi suna nan suna yi. to dan Allah da annabi masoyana, nayi wannan bidiyon ne dan ya isa a kunnan kowa da kowa, ba nayi bane ba dan ni ban ma da ko sisi da kuke gani na nan sisi ban da shi, kawai ne na da san illa abin ne. to babu daɗi amma wanda bai sani ba, dan haka ne ke son ne sharing din bidiyon nan, kuma a duk wanda ya same su bidiyon nan dan Allah da annabi ya yi sharing ɗinsa, saboda wanda bai sani ba ya sani. Na gode, ina gode.